sai na ce gida zan koma zan je jigawa gun wani taro. Sarki sai ya ce shikenan za ka ji sako ka dan yi jirana. Allah ya ƙara nisan kwana kamun abin da ban yi zato ba, yadda ake faɗa min ka kai ka zarta inda ban auna ba. Alhaji Lawali sarki kai ne mai gidanmu kai ne baba, me sa ba mu kunya kasa yayi kukan da bai yi shiri ba. Sannan saraki baban abba in dai da kai ba ma koka ba, waƙar ka yanzu ma muka fara kuma godiya ba ma daina ba. Alhaji Lawali mun shaida kyauta halinka ne ba wai ba, mai ma hasada ta zamta ki to ashe ba a cimma ba, ko ashe na da gwanin mun lura namu shine babba. Alhaji Lawali dan goga baba gare mu baban abba, muna ta jinjinar ban girma Allah ya ma abin da kake so. Haruna ne mai waka na je Maradi ne dawowa, na gaida baban abba Alhaji Lawali dan goga. Westa mai waka na tafiyar da ban yi shiri ba, domin na shirya zan je jigawa taro babba. Na sanar da dukkan abokai har sun yi addu'a gun rabba, da tsare da dukkan shari'a ban kariya gurin mai gaba. Yasiya da na gefe na mai rabu da shi akan tafiya na, ba na jigawan zan je to jim kaɗan na duba wayana, na ga an kira sai na daga taron da zana an yi dagawa. Na kira Kirista mai waka na ce masa sun sake dagawa, sai kawai na doshi Maradi domin na je gidan masarauta. Haruna ne mai waka na je Maradi ne dawowa, na gaida baban abba Alhaji Lawali dan goga. Ga na gari na Maradi na sauka inda ban yi sani ba, na nemi dan ataɓa kai ne birnin lalle na canza tunani. Ban san gurin ba me zan ce mai ina ne inda zai sauke ni, nan take na kirawo Umar mai na ce da shi na sauka. Ba ɓata lokaci sai gashi gidan mansa ai anan muka sauka. Na huta ya kai ni reception ya ban kula da babu iyaka, domin shi ya kai ni gurin mai martaba kun ga ya san doka. Umar godiya na gode ban manta duka alkhairinka. Ya kai ni masauki domin na ɗan rage gajiyata, ɗaki guda fani aka bani fanka tana saman shimfiɗata, wuta ko shakin ba ta yi lalle gidan yana da nagarta. A falo anan muka gana sarki yana kujera zaune, to muna cikin ganawa sai muka ji an kira sallah ne. Bayan mun yi sallah sarki ya shiga gida ina nan zaune, ni ma fa sai na doshi masauki washe gari ina farkawa. Aka kawo breakfast mai kyau domin daina yau karyawa, sai na ce a kai na gurin mai martaba don biyo ganawa. Aka ce da ni ya tafiyar gaggawa da bai yi shiri ba. Haruna ne mai waka na je Maradi ne dawowa, na gaida baban abba Alhaji Lawali dan goga. Sai na kirawo Umar dakta sai yayi dagawa, na ce na daidai kofar iyafar ya ce da ni na tsayawa. Ya zo da motar sai ɗauken mun je gidansa nan muka sauka, shi ma ya ban kulawa sosai har ma kuɗi ya ban na kashewa. Duk inda zani shi ke kai na motarsa dole in godewa, shi ne ya kira min sarki domin dai miyo zantawa. Sarki ya ce da ni na jira shi sati guda yana dawowa, sai na ce gida zan koma zan je jigawa gun wani taro. Sarki sai ya ce shikenan za ka ji sako ka dan yi jirana. Allah ya ƙara nisan kwana kamun abin da ban yi zato ba, yadda ake faɗa min ka kai ka zarta inda ban auna ba. Alhaji Lawali sarki kai ne mai gidanmu kai ne baba, me sa ba mu kunya kasa yayi kukan da bai yi shiri ba. Sannan saraki baban abba in dai da kai ba ma koka ba, waƙar ka yanzu ma muka fara kuma godiya ba ma daina ba. Alhaji Lawali mun shaida kyauta halinka ne ba wai ba, mai ma hasada ta zamta
aiki to ashe ba a cimma ba, ko ashe na da gwanin samun lura namu shine babba. Alhaji Lawali dan goga baba gare mu baban abba, muna ta jinjinar ban girma Allah ya ma abin da kake so. Labari ba bai kare ba, za ku ji batu a kan dawowa, zan ba ku dukkanin labari ko da guda ba zan koyi ba. Haruna ne mai waka na je Maradi na dawowa, na gaida baban abba Alhaji Lawali dan goga.